wannan kullan ni na so da na kore na gonin pass in na san yayi tunda bai ina dago ta ya tulla can wurin kuma wallahi ka san mutum na Allah ni gaba ɗayan ya bai wallahi barin Benzema Real ya jawo mana babban matsala matsala ba sai nan take ai dan suna gaba ɗaya striker ambassador ko sai kare jira da aka yi na wanka musu 5-0 ka ga wannan ba sa da gaba da musu ina ga ma Mina da ga abin gasi misunan abin gannan abin gasi koriya wala hannun ba goma sha ɗaya mai bai kai jaba sun san ƙata wallahi assalamu alaikum salam jama'a da Allah ina neman wata alfarma a wurin ku taimake nan to Allah ina son a bani masauki in kwanta zuwa da sai in wuce ni ba kuwa daga nesa na hito mai ka san kwallon ta kare ta rana ni na wuce wala Allah ga mun kawo da zai dan na ga kun koyi da bawan Allah ga kun ga mashi tsaye kai kuma sun wuce Allah to cikin ku wani ku ya taimaka min da Allah ko daki na ko da shago na ko dai ina na dai ko na kwano ko mina na dai a sani cikin kwanta zuwa da sai in wuce bawan Allah ba ma wannan ba mun gane ga babbar jiki haka kamar mina na a cikin na ganin kamar na ka mina na a cikin ta kuma da yanzu gaskiya na da duniya ta lalace yanzu jikkan ga ta akwai kaya akalla suna iya kaiwa na miliyan 100 miliyan nawa miliyan 100 sani audu sani wai miliyan nawa miliyan 100 ce to ka gani zai kwana gidanmu nawa ka dan ci mana jan ci miliyan wallahi miliyan 100 shin wake da su wa karba ma gado Allah ga ba gado na ba kaya na nake ɗauke da su waɗanda suna iya kaiwa miliyan 100 miliyan 100 to amma sabbe ne da Allah tambaya shi menene a cikin jikka ga wanda ya na miliyan 100 ne okay ta ba matsala zan haɗa muku cikin jikka ga tau da kuma gani akwai hannun mutum yankakke akwai cibiya akwai ijiya akwai guntayen hurta akwai babban harce na kafa akwai guntun hannu akwai kai daga ciki ina kun kai do Allah ku tsaya ku bani masauki mana Please subscribe us Sada House TV.